inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun samu labarin wannan kongon shi ake zuwa ake kawo yara ƙanana ana abin da bai kamata ba da su. To ubangiji Allah ya kiyaye. Mun samu labari akwai ma wani wanda ya kawo wata ƙaramar yarinya yanzu ya shiga da ita ciki. Ya ina ne kaga ta ina? Kaman ta nan ne ko? Nan wajen ku. Duba ta nan. Na ga wani ya gitta bican ka duba ka gani. Can a gan shi ka ga motsin shi Ko ya fita nan ne? Ni ma na ga gittawan shi. Ke zo nan, ina kike? Ina yake? Ba yanzu na ga gittawan shi ba. Baya nan. Baya nan. To ina yaje? Fara duba ta nan haka. Koma ta can. Ya wajen asirin shi a toni yau asirin shi ya don uban shi yau. Ai na ga kamar ya rufe fuskan shi ne da tsagigen kaya. Wane ne?